Sunna, bid'a, wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilin mu? Wa muka dogara da shi? Gaban mace akwai yanda yake tsotsan sinadarai da sauri ba kaman sauran jikin dan adam ba. So in so samu gara ka nemi wanda bai da shi don kai ya samun maka da illa nan gaba da zai cutar da jikinka. So yana da muhimmanci kwarai. Kai zaka duba yanayin jikinka, yanayin al'ada yanki, kana fidda jini sosai ko dai dan daidai sai ka auna, sai ka kwatanta yanda sai ka ba kanka lokaci. In ka yi awa 4, 5, 6 sai ka shiga banɗaki ka gyara kanka, ka gyara jikinka sai ka sa wani. Haka ya kamata. Wankewa kuma gaskiya ruwa zalla, tsaftataccen ruwa haka wanda baka zuba mishi Dettol ko wani abu ba da kake tunanin zai taimaka, saboda yanda Allah ya yi jikin halittar mace wurin nan ina wanke kanshi cikin ikon Allah. So kaga ba amfanin ka ɗauki wani sabulu haka ko wani abu ka ce wai ruwa dai ka samu ruwa mai kyau ka daidai gwargwado ka sai ka ɗaure jikinka sai ka sa wani. Waɗansu sai kiga sun ƙara gaba, kaga ana advertiser haka, ka yi amfani da wannan yana da kyau, wannan yana da kyau, amma su kuma suna da irin sinadarori da baka san illan da zai maka a jiki ba nan gaba. So kaga ka yi kama ka matsar da shi gefe, amma dai in ka dace kuma a'a kai baka yadda ba ruwa bai zai maka ba. Akwai in ka duba kwalin abu ana rubuta wani abu ake ce ma pH, zaka rubuta da pH sai ka duba namban 3.8 zuwa 4.5 shine a daidai pH ɗin gaban mace, so sai ka yi amfani da shi. Ko mace na iya amfani da wani tsumma ko mace fada turance wanda yake zai dinga tsotse jini ko abin da ke fitowa a lokacin al'ada domin ya hana ko ya sa ba sai ta dinga canza shi wannan fadin akai-akai ba? Yanda ma ake yin su yanzu, akwai kaga yanzu zamani ya canza, an fidda waɗansu da suka mafi absorbing abun ma sosai, kaga sai kai amfani da shi. Cotton, in ka samu cotton, in baka samu cotton baka samu wanda ka samu sai ka ga yana maka aiki. Akwai dogo, akwai dan guntu, sai ka samu wanda daidai irin yanayin jikin flow ɗinka yake. Waɗansu sai ka ga flow ɗinsu yana da nauyi sosai, waɗansu kuma ɗan daidai. So in kai ka san kanka bini naka ya zo tsimman ya riga ya cika zanci ko ya gama amfani, sai ka kwatanta maybe cikin dare so 1 so 2 yanayin yanda naka yake zuwa. Kuma in kana cikin ikon Allah kuma naka bai da yawa sosai, kamar in kai wankan dare around 10 pm